alewa irin ta da ko me nan karfe Faran babban motsi. ba ari Ba ai sai an saba ko an saba sai an daure sojan haya na bala kwandila. ni ke na ban wuce haka ba Muna lafiya. ina kiliya Ya gida. ni ne alhaji baka fushi ni ne alhaji anas Allah sarki. ni ne alhaji hasan usaini ne shadda. eh Sai ni kuda. alhaji usaini Uban mara uban. sarkin adam uban ma kuda kai ne uban. sarkin adam kuda Sarkin kenan masu tsafta ke. Na Kaduna State gaba baki ɗaya. ba ma kudan ba sarkin adan kaduna koyo Ai mu mun kara mai girma. a kwarai kuwa A dole ne ai. to ai me yi ne Ai dole Allah ne ta kama da kasuwa alheri da mu ne. ya zama dole wato ko an sha shagali baka nan naji bakin ciki To ai shagalin da aka yi na garaya yau kwana 3 ake taranta magaraya tsufa ya kama saboda Allah. wallahi da A kai kama na fince. ba mana finci bane Ba sai a samu hulu barwa tura na kai na ba ko ka samu majanyi ka goya ni nauyi ne da ni. a ba da bai da kai ba Wallahi za ka yi kamar ka goya to soyo. wannan ganin cewa ka an kwan biyu amma masu garaya da aka hada ka ga akwai Aminu Garkuwa dan Audu akwai na Haruna Halifa akwai Lawan Kirmiya akwai Talha akwai Ado Makaho akwai Haruna Waziri wanda yi ne sarkin garaya Mun na za jihar ka Kano an ka hada Haruna Waziri. ai yi hada Ado La ilaha Makaho illallah. Waziri. habba Sai mun za ka yi an kame tirakan iska. a Tirakan iska. ai an yi garaya yadda ake so wannan gudu An da ke budu. an da ai Dan kamu an yi ba da kuwa. An yi. barahara ta kama Saboda Allah. na mai dawa ya kama turawan nan baki Ya ɗaya kuma ino. Allah na bara. daga na de sai kola de ga gidan buzu An yi na budu. la Ka ce ne a doma kawo ne. la ila Ya yi gangatuwa to. yayi Sama ina ne na bayana. Wannan haka sa na ɗau caji. A duniya ta san ji gangatuwa to. Kai. ai gaskiya ne wannan ai aran tuma garaya a zuwa Amma ka ci da rabo na ka kware. ba da ci haka bane Ka kwara. saboda na girma ya kama ni Kwakwata ya je. kwamata bature ne ya kawo kansa kafaran Allah sarki. ai ka san dokin bakarar Ai da ka san abba ne yake kamawa. a kuturu ko Abba ka kwakwata ya dunkula hannu sai ka rantsa da Allah kashan tabariya ne. amma jalo ya fi samu ya fi kowa samun kuɗi umaru ne ya kama kansa Maruru? umaru ne ya kama kansa ya saba kuɗi dan makula tana jan kaki dan balarabe da ruwano da iyayensa ne Ka kware ne. ai an gudu an yi bori wallahi tallahi gudun na ya Dan kada tana min kiɗan buzun nan. Allah Ka kuwa. san shi ni ba buzun nan na hau ba na jin daɗi. Allah kuwa na tuwo ban raina ba buzuwa makarfi da rana ta wajen tuwo dan karan dan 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 turyen gan gan dan turyen gan gan dan kiryen kam karan da da ya kam ka kam da la ilaha illa a o me ka subhanallah girma azumi amma kai ba da ba da bayan gari ba da an yi abun fate Da haka na ji daɗi da muka haɗa bayan. da girma ya faɗi wai raƙumi ya hanyar ruwan kaji lalle ka kwarin da baka ba san komai baka san dawan garin baka ce ko. nake ban to ai ban san kana gida ba ban san dawan garin ba amarya ce kashi a moda haka ce haka tace ai ban san dawan garin ba da haka da Da sai ta kashi a moda. ai kowa ya Ka ce bata san dawan garin ba. kwarai kuwa Ai gara sai a kwano. a'a to wada Amma moda ya ce kankanta. to ai da ma dan a fada akan yanka doki ba na a ci naman sa ba A to kuma haka ne. haka dai To na gode. kare kuwa Sai wani lokaci. to shikenan to In dai irin wannan ta tashin da Allah ya zo har gida. ba matsala ba Zan je din. kuma yarinya da biki ya kusa Yar wajenka. to zo da na alhaji ba Dama ina da magana. to abokin mushe ba goyi masa motsa Ban da kai ina kai na wannan haɗin kwaɗa ne. da alhaji Yayi baka san sasalarsa ba. ban sani ba wallahi Daga shekara 70 80 a garin nan waye bai san tarihinsa ba. da alhaji Mana me illarsa mai da kuma yar za ta baka labari da kanta. Yar ka ce za ta gaya ma ai za ka ga abin da zai faru ni shiru ne ba. Ba ka ganin da ya ta kare a tsaye? halak ne kai bincike akan aure Allah ya yarda da wannan Ba binciken sai an kai kuɗi ba an sa rana. ai kuma ai murdawa ina ne na yo menene Allah na tuba Amma ka ja bakin ka. damuna tana haɗa watan bakwai har watan takwas mata haɗi canza To yo ka ja menene bakin ka kai shiru kar ka ji a baki na kai. amini na nagode haka nake son amana Ai kauna ce ta. ubangiji Allah ya ban mu tare Amin. Allah ya ƙara mana zumunci da aminci Allah kuma ka ji kan iyaye mu da suka rasu Amin. su ka haɗa mana wani aminci tsakanin da kai A to kuma baka ji ma kirarin da ake ban muna matasa
wasa Eh. da rana da wata ganin mu ya zama dole a barka ka so tsalli mai kidan ne kidan Allah ya gafarta shi ba ya rasu tsalli man mutumin kirki yaran nan yake kar ku rabu wannan amincin naku tun a cikin hakulla shi amma ran nan na tsalli man